fatar duk mace cikin ma'aiki. Kai zama duka ba adadi babu kirge, mai sha'adari mai ɗauki mure ragage, yi gaɗin ya zo ba ta waya bare a goge, hali kasa ta zaɓen sa sadauki. Kai Yusuf ba kai yau shauƙin ma'aiki, yana mun mace a cikin shauƙin ma'aiki. Sanya auliya masu yabo babu harba, sun fatattado islama babu gaba, sun faya da kaunar manzan da bai sa'a ba, sada sidima babu sharif mai ma'aiki. Assalam ala mai kyawun sufa da baki, sallama ala gunka ganin iya yaƙi, assalam ala gunka na zo ya saraki, tallafa mana kar mu bace mi taraki. Aminu dan baiwa kai yo shauƙin ma'aiki. Yana mun mace a cikin shauƙin ma'aiki. sannan shugaba kowa bunka yayi zugunne, kaka a guri babu batun wane rabbi shi yayi amma kai mai rabo ne, kun ka mun taho kai mana ɗauki saraki. Kai kake da ikon sama har ma ƙasan ƙas, kai kake hukuncin da cikinsa babu algus, kai da kai nike ya mai jinnu kai da mai nas, dole jinjina a gare ka mai tafarki. Amini ya kazu kai yo shauƙin ma'aiki. Yana mun mace a cikin shauƙin ma'aiki. Waye ganka ainihinka shugaba ya barka, babu shi ba wallahi da yankin farka, gashi jinni sun ganka sun hauya baka, na hazo mana annabu ko cikin mafarki. Ya makukurar magana ƙarshen karatu, ya mabubbugar magana farkon rubutu, sannu nura kai ne dai hasken zikatu, babu jarumi in an ganka ya mayaki, ya ka zo ka girkai yau shauƙin ma'aiki. Yana mun mace a cikin shauƙin ma'aiki. Kai ku tsaya na koya maku gwanin da ba shi da tamka, shugaba ɗaya ne wanda shi fa ba shi da tamka, wa yake ja ma banda ɗan asara kafi, wanda ya ja maka dole ne ya faɗa rafi, na wuta ne kuma ya wuce ruwa mai zurfi, mu muna son ka da gaske ɗaha babban bango, son ka shine tsira da gaske ba kokwanto, ya matsayin bayi ka rungume mu ma'aiki, kai kake tsarkake dukkanin halitta sarki, masu son ka a koyaushe na ji ba sa raki, son ka shine ya saka mu har muke ɗaga sauti, ɗaliban malam Mustapha ka ne a ya baban baki, ɗaukaka da karamci dukan su rabu ya baka, har waɗansu suke ja da kai akan matsayinka, jahilai ne ke ja akan dukan matsayinka, wanda ya ja masa rabbuna kaninka azaba akan makiyansa ubangidanmu baban binta sayyiduna Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jagaba guda ɗaya malamin alafkaf, kai ka bauta Allah kuma kai ka bashi karkaf, shi yasa yana ce maka har ya baka cif-cif, ka isar masa ko a ina waje da ɗaki. Kai kake da karfi tilas abi ka kenan, mai cika ta iffa ya za a bar ka kenan, ɗaha mai cikakken kundin da bai batan nan, nasu ya bace har yau na kake ta sheki, ya ka zo habib kai yo shauƙin ma'aiki. Yana mun mace a cikin shauƙin ma'aiki. mai fatattakar barka mai zuwa da gyara, sai ka watsa shirka kafirci ka kora, saifin ilahi da kai muke gadara, ka ciyo saman da ƙasan kai dai sadiki. Annabin da ko dutse ya ladab gare shi, har ku tutture na tufa bai san barin shi, mu da hankali yaya za a yi mu bar shi, ko da rayuwa ko ma babu sai ma'aiki. Ibrahim ka zo kai yo shauƙin ma'aiki. Yana mun mace a cikin shauƙin ma'aiki. mu ka yarje mana shi kaɗai muke so, wanke zuciyar mu ta taskai daɗin dashen so, mai Abubakar mai Umar da sun dogon so, har da Usman Dariya Haidaran Kazaki. Nura mai faranta mana zuciya da ramu, kai za mu furta sannan mu samu kanmu, tunda kai kaɗai ke magance korafinmu,
ba farin ciki sai a cikin ka ko ɗauki. Aminu ɗan baiwa kai yo shauƙin ma'aiki. maganar kowa daga baka koyo naga har da jariri wanda an ka goyo yayi mararin ya ta ganin ka yayi zauki. Aminu ya ka zo kai yau shauƙin ma'aiki. Kai da sabulun kujera wanke zanubai, take za ka wanke ko sun wuce wa dubbai. Gashi sai ka kara wa mutum har da gobai, hidima mu kai alfarmar kaɗa haɗauki. Kabiriya ka zo kai yau shauƙin ma'aiki. Sannu mai zuwa inda mutum bai zuwansa, ba mala'ika ko hauhan mai shigarsa, inda yanayi ko kwa jiki bai matsarsa. Ɗahaya kake dan kaje wajen da jiki, ya ka zo habin kai yo shauƙin ma'aiki. ta haka kake aikowa sai ka karba, ba guda amintacce sai kai ya raba. Dan hakan a gane kai Allah ya zaba, ka isar wa duk mai ilimi har da gigi. Ibrahim ka zo kai yo shauƙin ma'aiki. Razikin da ke kyauta bai ƙididdigi ba, gashi kai kake ba mu kayo daɗi na duba. Kai ka ba mu sassauci kai ka kora gaba, gun kamun ladab kai mana ninkin baniki. Yusuf ka zo kai yo shauƙin ma'aiki. Maye mai hukunci kasa wai ta ya ka auno, dan da kai ka sulhunta faɗa irin na dunno. Ga Abubakar na kallon ka ya Aminu, ba ni lamani in sha mai ba maroki. Shugaban da ke ɗauki gonka mun tahowa, aha babu yan kwana fa kai muke yabawa. Shugaba ka kara mana ɗaukin fadawa, dukka al'umma kaya da ban kyama aiki. Zabugin da aljanna ta wanzu dan zuwansa, har wata gaba ɗaya ta wanzu dan makinsa. Babu uzuri dole mu tashi mi yabansa, mutuwa muke nema mu cikin ma'aiki. Awwal ka zo kai yo shauƙin ma'aiki. Kai ka ba da aljanna da dutse da dabba, kai ka ba wa Umar Usman Ali babba, da Abubakar da Zubairu ba su gaba, da Ukasha ba masu yawan cika aiki. Girgijen da ke baiwa dukkan halittu, kara baiwa wanda yake samu mun jazabtu, a cikin ka kullum ya samu mun shagaltu. Malam Mustapha kara mai duka ɗauki. Salam masoyin Allah galibin na, tallafa mana mai tarbo bai tukanna. Kun ga rahimi mai share dukan batanna, har cikin kabar kai mai